Gatana Rasulu manzan Allah ka share mu gana ka zamo gatana Rasulu manzan Allah ka share mu ka zamo gatana ka zamo gatana ka zamo gatana ka zamo gatana me dare me rana ka tallafa mun yau ma nayi shuka sai dai fitar ta bai daidai ba bani dama Allah ka kara bani wadata na yi roƙon ne du da ban zamo komai ba ka kara ban soyayya ta ya Rasulallahi wanda in har na ce ba za a ce komai ba la ilaha illallah ya Rasulallahi kai nake so dan ka wuce sufa ko suna idan ana annaba an wuce batun wani malam daga shi sai Allah ku kaliki sarkina ya masoyina ya Ahmadu manzan Allah ka tausaya min dan yan uba suna kallona wallahi tallashi da gaske ne nake kaunar ka ka taimaka min annabi Muhammadu gatana da dau salati mun al'aminu manzan Allah da ali'i har asa'abu dan suna birnina wanda du bai rasu fa ya kasancewa wa ko kiyamar aka jefa shi yana can rana Tani da jiyali ina gaishe ku da kaulashi barhama gausu masu kokin suna in ya su dama kai ne kake tabo lamarina kana zuwa mun a zashiri da maruyana wanda ke cewa ma mu bar ku shine wawa kibiri makwaskan nazarta hasken rana na san ba zan kuka ba da'iman diman dawwama da kai maulana sai basaraken nan baba sharif bawan Allah sharif aruna ina san ka zame gatana da sallama zan zo har gidan ka manzan Allah ka ce na zo ni ma ya rasuluga kana badar artabu gado dan arna ina nufin zakira fushi yayi masuna nasirul haqqi kake a zahiri ya baba na fake ne da bukatuka abur na raina shugaba ban kallon wanin ka da na suma tun a yarin tata ake ta zaki kuna fatiya na ɗauko nema taimakon Allah har agodana nan gona na karanta Allah kuma kudi kai kuma dai kasimin Allah Mustapha macicin raina shugaba kai na sani a ko'ina gatana ka kama hannuna kar a barna a can rana habibu manzan tsira ta wasali na farkai nake macicin raina har ana tutture nuwai na koma baya ya bada ɗan Allah ka share mu gana ya masoyina rabbi ne ya zaɓe ka fa kai sai ya tara
hubuka da jirgin kauna. Yan uwa da abokai wasan suna kyamata, wai ina begenka a duniya mai suna. To ku dubo zance na gausu maulana ma, shi ya zam tauraruwa ko ina yayi suna. Ga wasu dai can su kawai suna jin haushi, wai kawai burin su mu bar yaban ka gurina. Idan ka so manzo kai yaban sa ya dan uwa, famar na matargi filti ya na bina. Shugaba ayi abuwa a canja matsalolina, sai su koma su zamo kamar aminan juna. Ai wasu kiɗa ne suke ta ji, wasu kuma dai duk suna jin saƙonmu ne baya maulana. Na sani kai ma ai a hakan ka tafo, shi ya sa fa iyayyar su ba ta ma damuna. Murmushin alararar kai yake yi wa take, shi ya sa ni ma ai na zo da bai dotina. Hasbunallahu na ce ilahu kuma ya dafi, ya hafi suka mun damara na kai kayana. Shi ya sa ƙara ma na kai gurin sarkina, rabbi kai musu tsawa su tarwatse makiyana. A gidan Annabi in na je na samu masauki, na aye dukkan tsangwama fa ya ikiwana. Babu girman kai babu hassada ba illa, mai ta koyi don Allah ya aminan juna. Zan isar da saƙonnina, bayyanar soyayyarsa ne cikin rayina. Hamdalan shukurin ni da shi nake ban kwana, gaisuwa ga sharifi da mu aminan juna. Wanda duniyar ke ka a ko'ina ya girma, ya riko na hakika ya bar tunanin suna. zaɓin ilahu ne na zaɓo, shi yasa na zama fitila amin.